wallahi din mai tunanin cewa wai kasar American za ta fito ta yaki yan ta'addan lakurawa ko kuma wasu yan ta'adda da suke yankin Kebbi da Sokoto da Kebbi, wallahi ƙarya ne. Inda kasar American za ta yaki wannan mutanen, wallahi ba wai jejin Zamfara ko kuma Sokoto ko ina za ta kai hari ba, Zambisa ya kamata ta kai hari ko kuma tabkin area tabkin Chadi, wanda aka share sama da shekara 15 a yanzu. Su ne a area gurin gabaki ɗaya, saboda zunzurutun sun karɓi guri. Babu wani ɗan adam wanda in dai ba tafiya su kake ba a wannan gurin, babu wani ɗan adam da yake wannan gurin. Sama da shekaran su 15, babu wani ɗan adam nan ne ya kamata a kai hari, inda duk inda suka daka a nan suke kuma wajen su ne, amma wallahi ba za su kai ba. Sai a kai inda za a je a dinga kashe talakawa, ana tara ƙauyuka, ana cewa musar aka yi, ana me da me ga baki ɗaya a kori mutanen gurin, ƙarshe kuma a zo a tona arzikin da yake gurin. Na rantse da Allah, sama da shekara 15 tun muna area tafkin Chadi, gaban idona wallahi na ga jirgin yaki yana saukewa yan Boko Haram kayan abinci da kuma makamai. Tun kafin ma a yi ƙoƙarin tashi, tun lokacin da suke fito na fito ba sa taɓa kowa da kowa, kafin ma a baje a area tafkin Chadi, wallahi shekara 15 yanzu a idona ni na ga jiragen yaƙi ko na American ne ko na ina ne sun shigo area tafkin Chadi suna jefa musu abinci, lemomi irin wanda ake jefa wa Gaza, za ku ga lema tana sauka din nan, suna jefa musu suna zuwa suna ɗauka. Sama da shekara 15. Ku yi tunanin cewa wai akwai wasu gurare wai da ake tunanin cewa wai za su je su kai hari area Zamfara da area Sokoto da area Kuza. Idan za ku farka so ake ga baki ɗaya a tashi wannan gurin, a kwashe arzikin wannan gurin, saboda barazanar da suke ganin cewa za ta tunkare su na kokarin juyin mulki ko kuma a ankarar da yan wannan gurin a samu mafita. To kafin wannan lokacin ya zo, kafin wannan lokacin ya zo, su kuma su yi kokari su yi amfani da damar su kashe kowa da kowa su iba arzikin wajen. Kar ku raina mana hankali mana, ku je Zambisa mana, ku je Zambisa kuma ku je area tafkin Chadi mana. Maiduguri ce kadai take da map, ga baki ɗaya area Maiduguri, jejin Maiduguri duk su ne. Ku kai hari wannan gurin, sai mu tabbatar da cewa da gaske American din take yaki. Kun zo kun zalunce mu, za ku yi da na sani ne, kun zo kun cuce mu. Gashi nan yanzu ba a taba Maiduguri ba inda ya dace, an je ana taba Zamfara, ana taba Neja, ana taba wani gurare inda talaka, inda arzikin yake. Saboda wa'annan din su an riga an bar su, ba su da wata damuwa da gwamnatin kasar da su yan ta'addan, duk zaman turawan suke yi. Amma mun ja baki mun yi shiru. Abin takaicin iya arewa ne, yau da wannan abin a kudu yake, an isa ma a fara shi, an isa a fara shi nace. Amma ku zo kuna ta wani kaza wani wannan yace kaza, wai har wasu suna cewa wai ƙarya ne ma ba a kai hari ba, wasu ma suna cewa wai an kai hari, an ga lakurawa suna gudu, an ga waye. Ku ji tsoron Allah. Irin wannan farfagandan da irin wannan abubuwan, kuna zaune kuna sake, na rantsa da Allah ruwa zai zo ya sha kanku ya cinye ku gabaki ɗaya, ba abin da kuka iya. Mu dai mun riga mun gaya muku gaskiya lamari, mun fito mun gaya muku gaskiya. Mu wannan abin ya faru da mu tsawon shekara 15, shi yasa tunda na fito muke wannan gwagwarmayar, tunda muka fito muke wannan gwagwarmayar, muke muku hannunku mai sanda. Kullun an riga masu eban ku daban, masu muku farfaganda daban, malaman ku daban, yan siyasar ku daban. Yau ba abun kunya bane ba ma a ce wai sojojin America sun kawo Najeriya, wai sun zo su taimaki Najeriya. Wallahi abun kunya ne. Shi yasa na fito na ce sojojin yan daudun sojojin Najeriya da manyan Najeriya da shugabannin Najeriya yan daudu ne, da su da mata duk ɗaya ne. Ina jiragen da kuka ce kun siya, wanda kuka ce babu su a Afirka? Ba mu da wanda suka iya jiragen ne, kuma ba mu da wanda za su je su yaƙe su sai American. Duk masifa a arewa, mu muke da arziki, mu muke shan wahala. Mu muke da arziki, muke shan wahala. Abin ya riga ya zo ai. Wallahi kwanciya a cikin gidajen ku sai ya gagare ku. Kuna tunanin diran bomb, yanzu gashi nan an buɗe hanya, a koyaushe za a iya kai muku hari, a koyaushe za a iya tayar da gari, a koyaushe ba ka da damam kana tunanin bomb zai sauka maka yanda ka san Gaza. Da muna da shugabanni, muna da yan daudin sojoji, muna da manyan sojoji, kun ja baki kun yi shiru. Nawa yan ta'addan suke dan uwarku? Nawa suke? In kuma gaskiya ne dan uwarku, ku kai Zambisa ko ku kai tafkin Chadi mana. Ku kai Zambisa ko kai tafkin Chadi mana, inda tsakaninsu ma saboda zunzurutun sun samu guri fada suke yi. An zo an lake inda nan talakawa, inda su waye lakurawan, nawa suke lakurawan gabaki daya. A ce wai ya gagari yan daudin sojojin Najeriya, wai sai American ta kawo hari ta zo ta babbaka mutane. Ku ce daham din da kuke so ku zo ku iba, shi za ku zo ku kwayar da mutanen gurin, ku zo ku iba. Kuma wallahi ba iya Sokoto da Neja da Zamfara kadai zai tsaya ba, har Kano da sauran state din arewa, duk arewa ne, amma ba su Maiduguri ba. Saboda Maiduguri shugabanninsu da su da yan ta'addan duk bakin su ɗaya, suna biya musu bukatu, duk abin da suke so shi ake yi musu. Ai in gaskiya ne can ya kamata su kai.
ƴaƴan mutane ƴaƴan shegu kawai kuna zaune ruwa ya riga ya ci ku ba ku sani ba. Yanzu gashi nan ba ku da daman koyaushe za a iya kisa, koyaushe za ku iya ganin makami ya zo ya dira. Yan ta'addan ma za su yi amfani da makamin ya dira a ce American din ce ko kuma a ce mistake din ne. Ka rasa ina dan Najeriya zai sa kansa, ina dan arewa, bar ma maganar Najeriya, dan arewa, ina dan arewa zai sa ransa. Ka rasa waye na gari, waye mutumin kirkin, ina sojojin, ina yan sandan, ina makaman, ina jiragen yakin, kuma wai dan uwar mutum a haka yake ce mana wai a sojojin mu wai su ne na ɗaya a Najeriya, a duniya, a Afirka, wai su ne na ɗaya. Su ne na ɗaya. Kana kallo ana tayar da ƙauyukanka, ana komai da komai, ana tallanka, ana yanka ka, ana ciyar da kai, ana bandanka, ka zo ka ce wai in ka ce min masu wajen Najeriya na ɗaya ne ba yana ci uwarka ba a daudanci ko? Idan za ku, yau muke gaya muku, idan za ku rabu da wannan Najeriya ku zo ku zauna ku kwato mana arewar mu, can su je su riƙe kudin su dama sun riga sun raba. To yanzu bayan sun raba din kuma mu din ma kuma kashe mu za su yi, kuma duka muna dunkulan. Bayan sun raba Najeriya kuma kashe mu za su yi, kuma duka muna dunkulan. Idan za ku bar su tafi da Najeriya ku dawo arewan mu zo mu gina arewan mu, akwai kasashe a yau idan muka fece aka raban, akwai waɗanda da gudu za su zo sa hannu su taimaka mana. Wallahi in wani American ko ta Faransa ta isa ta leko arewacin Najeriya, Allah tsina albarka. Daƙiƙai jahilai kawai. Ta zo muku ai, mu ya same mu. Na rantse da girman Allah, muna ba ma burin abin da ya same mu ya same ku ne. To amma kuma ku kun rantse da Allah abin da ya same mu din sai ya same ku, kuma ku da kanku za ku sa ya same ku. Idan za ku farka ku farka.